Amina alaikum salam. Mutumina ji daɗinka huta normal abokina wallahi alhamdulillah good wallahi alhamdulillah komai easy yanzu to yayi masha Allah wallahi tallahi mutumina naga ka tashi a wajen dafa gari ba dole ba ka ga na canza ai albarkacin bawan Allah nan ne ma'ana isufu gwani dan hannun daman gwamna gaskiya matashin ne jajirtacce nan mun samu aikin yi ce ma yanzu ma ina shirya ne zan tafi wajen aiki gaskiya masha Allah alhamdulillah gaskiya haka ake so. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dan nau. Allah malami ka tafi da Allah ba ka zo kana mana irin wani Ayyo dallan malam ka tafi din. Mutum ya zo wajen naku yanayi cau dallan malam ka tafi. Yusufu Goni ne ya kira ni. Modu zo yawa Modu kai na garin namu ni ne ya labari san yawa yo bako ne ayyo suno man gayya ba ne kwatanta mishi hankali ne amma kuna magana dewa Yusufu Goni wannan shine ya kira ni yace gari yayi kyau garin Difa yayi kyau Modu Moru kai wannan mutumin Borno ne dan haka Difa wannan Difa Wosaini Borno Asan ne yace kaman zulumda gwamnan Difa su amunan juna ne shi yasa ya bada ya dawo Yusufu Goni ya kira ni da wurin mana bati share mana sai Yusufu Goni yara ci tubulimi wannan dukka yana ba shawara gwamna magana mai kyau sai yanzu ka zo mana da magana amma ka zo kana wani kyau kaura sai yanzu ka zo da magana ashe ade Yusufu Goni ne ya sa sun gira dan Allah saboda mu ma yanzu muna cikin tattauna akan sani kai Allah yayi halitta mai kyau wajen Yusufu Goni da gwamna Allah ya hada kan gwamna Zulum da Isa Lamin gwamna Isa Lamin na Difa gwamnan talaka ne mai son talakansa mai kyautata talaka guda ya yo gala alhamdulillah to shine ci gaba shine ci gaba yanzu daga na sauko daga wajen aiki zan dauki jakana na makaranta na koma har ka gaba na daina alananka yanzu tashi zami kafin nake karasa wajen aiki za mu tattaru mu duka mu tafi mu kai wajen isu kai ma saboda ka samu rabanka shikenan kuma gaskiyar ka ne fa kam ya kamata mu tashi mu dan Allah mu tashi alhamdulillah yadda shikenan insha Allah